burin zuciya ba ke to akwai damuwa ba zan barki ba. Da soyayya nake yawo da inda zane cikin jiki ta zaman ciwo sai min na rauni maza ni faɗa waya jini asuwa za ya dube ni. Tilasta ne bayanan su dare ya kunsa inai wala ya ba amsa da jin muryar kina kosa kin yi min sutura ta mai kyau na baki zuma ina sanari a soyayya kin ka fara rama da ke ni zan yi tarayya rashin ke sawa da jinya hawa sayewa ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyar zuwa zan faɗawa ya ji ne so ya sanya ni damuwa so da kauna ke manta wannan bai duba zamani ya zana manta irin halaccin da ke kai mani ke duba Allah ke duba manzo ke tausaya mani ke duba halin da zan shiga ke ga zamani na san da na sake yin hawaye a kai na kintar wasu kawaye na san da cewa ne mai kilaifi kai mantuwa nake ke bani dama ke ban mugamai na sake rike giya ta so ta saka ni maye na gode Allah kina raye kuskure na gane ke da ke kwantar da hankali zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali ke bani dama hawa masoya ke bani dama ni dai sai da ke